Assalamu alaikum. Alaikum salam. Me sunanka? Babba. Kai kai dan wani kasa ne? Ni dan Niger ne. Dan Niger. Mina capital city na Niger. Capital na Niger. Yamai. Yamai? Wai wala maka? Ka sani ne? Na sani. To mina capital economic na Niger. Economic. Wallahi ban ci jika biyar ba. Bakci ba? Kama shi tun kasa mai suka ci ba. Bak sani ba? Wallahi ba sani. Okay, yanzu mu wuce. Yanzu ina tambaye ka san president ko? Chani ba. Ka san Chani? Yanzu Niger president nawa ne sun kawo biskan mulki? Nawa ne? Da nawa? Shabiu. Kana fada musu sunayen su? Akwai Jawar Hamani. A guda? Sai ni kunce. Biyu. Bare mai nasara. Uku. Mama Usman. Hudu. Tanja. Biyar. Muhammad Isu. Shida. Bazin. Bakwai. Wanga Salifu Jibu. Takwas. Wanga Dodo Mala Wanke. Tara. Tarko. To ngani a hanya ko wani ba tare na. Bak sani ba? Akwai dan Alhaji President. Tara ne samu. Na samu tara. Kai ni ma Tara ne samu. Tara bak sani. Okay, kamin ku ne na bakci ba. Ai ban ci ba. Ai dama baka ni ba ni ba. To tai ni na.